Kare mutunci na, Allah kare mutunci na. Kare mutunci na, sannan ka karfafa samuna. Ita ni na rike domin na kare mutunci na. Ta zama sana guri na neman abinci na. Na rike ta da gaskiya domin rufe asiri na. Kare mutunci na, Allah kare mutunci na. Kare mutunci na, sannan ka karfafa samuna. Ita ni na rike domin na kare mutunci na. Ta zama sana guri na neman abinci na. Na rike ta da gaskiya domin rufe asiri na. Kare mutunci na, Allah kare mutunci na. Kare mutunci na, sannan ka karfafa samuna. Ita ni na rike domin na kare mutunci na. Ta zama sana guri na neman abinci na. Na rike ta da gaskiya domin rufe asiri na. Kare mutunci na, Allah kare mutunci na. Kare mutunci na, sannan ka karfafa samuna. Ita ni na rike domin na kare mutunci na. Ta zama sana guri na neman abinci na. Na rike ta da gaskiya domin rufe asiri na. Kare mutunci na, Allah kare mutunci na. Kare mutunci na, sannan ka karfafa samuna. Ita ni na rike domin na kare mutunci na. Ta zama sana guri na neman abinci na. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficecciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a bangare masu wasa da al'aura don biya wa kai bukatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali, karancin sha'awa tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A bangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammu da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku ya samu mu a babbar ofishin mu da ke Wasiyan round about cikin gidan mai tafi da bafari a saman Bene opposite Bolori Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a fadin duniya. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damun ku insha Allah. Kare mutunci na, Allah kare mutunci na. Kare mutunci na, sannan ka karfafa samuna.
My baby chop my banana. Zan siya miki siyana. Yanzu ya za a sami yaro aika shi. Kira min baby. Yaya ne? Ya kamata in sami yaro tura shi fa. Kai zo da Allah. Yau zo. Ka kira min baby. Ka san me zai faru da Allah? Da Allah gidan nan zaka shiga. Amma fakar kowa ya sani sai ka san wata Aisha a gidan nan. Ka san ta ne ko? Aisha. Da Allah ka je ka ce ta mu ana kiranta. In ta ce waye ka ce ko wani fanboy ta gane a sauri da Allah. If you follow me, I will follow you. Kana zuwa? To na gode. Sorry fa za mu haɗa gane. Yin jira ta nan. Yawwa baby. Kai wow gaskiya kin yi kyau ko wallahi. Daga ina? Baby kamar ya daga ina? A wayar mana baby haba. Yanzu duk wankan nan na kure. Haka? Baby me ai buna ne kai na kan. A basir baby wasa ne na san wai basir na san duk wasa. A wait mana wasa kike fa jos raha yanzu ya ake ciki ne kin san me ka kalle ni ka kalle ka. Kana nan ina muri da kai. Kana wuce wai ka zo kana wani wannan din ka dan gyara wai. Ka zo kana wani wannan din ka me na san kai ka. Na san kai ka kare mun kan. Ina nema da tun. Wai yanzu baby duk wankan nan duk fa saboda ke fa ne fa saboda in faranta miki ba. Wannan kayan kawo shi ne. To baby a garin nan akwai gaye latimi? Ai haka? Haba baby ba san mana da Allah wasa kike ya ake ciki kwana biyu ne misi din ki wallahi kofar gidan mu sai na maka rashin mutunci wallahi wai baby magana nan da yake da gaske ke ina kaya maka ne na fi ka rashin mutunci idan ka ƙara zuwa inda nake wallahi sai na tsata maka masifa ka fi a hankali be careful gaskiya ne to shi kenan ka ji koko baka ji ba ka ji ne koko baka ji ba yanzu baby look gyara daga nan wai na siyo wannan abin duk saboda ke ka ne gilas din nan kin san daga ina aka yi order sa daga ina ta ko in ma daga ina ne ina ruwa na baka man bane ka kare min kallo mai kyau yayi kyau don tiwoni je ka no worry gyara wacce ba ni kuri wai zan tafi amma ne za ta hada mu wallahi sai na ƙara dawo sai na ma rashin mata sai na ƙara dawo wallahi baby a ka gani ai yanzu ma na san ka rashin na bata miki rai akai a gida kuma ki ne ma ki huce akai gyara iyaye na ne ko sun bata min babu ruwan ka ce to baby in kika huce kira ni ko na san zaki huce kada wuce wai gyara ƙaryar banza gidan naku da kefa yar talaka ce ba kace normal ne ba ko bro ka san me yake faruwa ne wallahi sai ka faɗa ni fa kwana biyu ka san na je gun baby na ta mu wulakanci fa baby naka wallahi Allah to shi yasa nake so kawai mu haɗu ka gaya min kana so na ko ba ta so na shi yasa Allah dan mata suna da damuwa ne da kai ni fa ka san me yake damu na tsoron gidan yayanta ne gidan yayanta ne nan suke zuwa baby ga baby na ta zo fa Aisha wanka iya wanka baby kin haɗu wallahi har kana bane ana soyayyan dole ne ha ba baiwa Allah abin da nake gaya ma kenan ka duba dukkan nan da ne amma baby abin da take gaya to ke wannan me laifinsa ne yan mata ki so ba baby yake ma haka ne na kai hakuri na fi karshen ina da yayin da wallahi tallahi to baby yayanki abadan baby ni ma fa ina da yayan nan ba yara za shiga gidan yayana ne baiwa Allah da Allah ki tashi ni gaskiya baby sai kin fada mun kina so na ko ba kya so na wai ya zaki fada haka ne baby baka man baka kare min kallo ka kare min kallo ka kayan da ka saka shi kallo wani kayan burge yake da Allah wallahi baby forget him da Allah just fahimce ni baby kin gane ba na kaunar ka ba ban fahimci me kake nufi ba wallahi ka mun ina son ka uwan wa kake so kai me ya faru me hadin ka wannan gari wani kake so wani kato da yi kamar duwa yayi kaji ni kifa ba baby gaskiya ta abu gafara kai ina wuni an wani lafiya ta gafara da Allah
Baby na dawo baby. Yau Allah. Kin san me yake ne in kana son ka saboda kai ne yanzu ka yake shiga cikin. Ni dai baby kina kauna ta ina. Ni ba na kaunar ka. Baby yake haka ne. Ba na kaunar ka san. Baby akan ki fa zan iya I can do anything about you fa. Saboda ni yanzu ga yake shiga cikin gidan nan. To shikenan baby ba da mu kaji ba. Wannan gargin abin da ya faɗa da. Haba baby ce ne ma wai ka ji wani yake so. Gaskiya ne kun dace ba kai ka rike shanu ke kirke shanu ni na da ta kai baby Assalamu alaikum yan uwana masu kallo na. Sunana Farida mai maganin gargajiya. Ina mata yan uwana masu fama da matsalar ciwon sanyi. To albishirin ga dama ta same ku. Mata masu fama da matsalar ciwon sanyi. Misali kamar a ce zaki ringa jin wani abu yana miki yawo haka a jiki kamar kiyashi. Zaki ringa jin wani abu na miki yawo a cikin ki kamar dutse. Ko kuma ki ringa jin haka wani abu yana fita a jikin ki kamar irin misali kamar a ce ki ringa ganin farin ruwa na fita a jikin ki ko kuma ki ringa jin zafi wajen mu'amalar aure ko kuma ki ringa jin sha'awarki yana zuwa kuma yana daukewa ko kuma ki ringa ji wani lokacin kina fama da matsanancin ciwon mara ko kuma bakinki ya ringa zuwa yana zuwa kuma yana daukewa ko kuma inda suka samu dogon lokaci ba su samu haihuwa ba ko idan an samu karuwa sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira da ƴan uwana mata masu fama da matsalar lalacewar jiki. Ina ƙara kira ga mutane da suke fama da matsalar jijiya. Zaka kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune ko waɗanda ɓarin jikinsu baya aiki kwata-kwata ko waɗanda kuma aka sa musu roba. Bayan da haka ina ƙara kira ga 'yan uwana mata za ki dinga ganin jikinki ya lalace ya kuma kamar na tsofaffi ko waɗanda suka shayar ƙirjinsu ya zube ko waɗanda suke ganin fatarsu ta lalace ta ringa yin yaushi tana yamushewa ko matan da suke buƙatar hips da magani na ƙurajen fuska ko matan da suka haihu gabansu ya buɗe suna da buƙatar su dawo 'yan mata ko mutane suke fama da matsalar ciwon sikila ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki ko mata da suke wasa da gabansu yana kawo matsala ta rashin haihuwa ko mutane suke fama da matsalar ciwon kai ko waɗanda ba sa iya yin bacci kwata-kwata ko waɗanda za su ringa jin ƙirjinsu yana yi musu zafi ko waɗanda suke fama da matsalar basir ko ulcer. Kada ka ce ka je nan baka samu biyan bukata ba. Insha Allah akwai magunguna da za a baku za a samu biyan bukata a kai. Dalilin da yasa na fito nake tallata wa ƴan uwana mata kaina kun san an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Bai kamata a ce ki je gaban namiji ki gaya mai sirrinki na rashin lafiya ba. Kin ga in kika yi haka kamar kin yi tsirara ne a gaban shi. Hakan da yasa na fito na bayyana muku kaina saboda kishi na a gare ku mata. Kar ku manta da address ɗinmu. A nan jihar Kano za ku same mu a Brigade Layin Famfo. A jihar Sokoto kuma za ku same mu a unguwar Rogo. A jihar Kaduna kuma za ku same mu a Saminaka. A jihar Gombe za ku same mu a Alheri. Za ku yi ɗaukar lambobin mu kamar haka. nufin duk wannan babban waje da nake gani naka ne mallakin ka. Me zan gani haka? Malam lafiya? Ya zan zo in ga kuna aiki a kangona kuma ka kalli tsabar ido naka dinga tambaya na lafiya? Kangonka? Kangon alajin ne ya zama naka? Kai kakkare na mun wayo mana. Ina alajin yake? Ya zaka kawo ma'aikata filin da ba naka ba su gina ma? Ya filin da na gada a gurin mahaifina zaka zo ga min filin ka ne. Ce aka taɓa haka? Filin nawa ne naka? Kware kuwa. To me hujjar ka? Shikenan an kuma wallahi. An sake ci min mutunci, an cinye min kuɗi na. To me haka yake nufi? Wato Alhaji, kwanan nan na faɗa hannun 'yan sari sosai. Banda cuta ta ba abin da suke. Sai na zo na gama siyan fili, na sai gidaje. Kawai daga baya sai a zo a ce ai ba nawa bane ba. Wasu gidajen nawa fa sai na ɗauko 'yan haya na zo zan sa su a ciki. Wallahi sai in zo in tarar masu gidan masu tari. Subhanallahi. To yanzu laifin waye kenan? Laifin sa ne. Laifi na kuma?
Kwarai da gaske, shin baka da labarin Imran C1G Ventures Nigeria Limited? Kamfanin Imran C1G Ventures Nigeria Limited. Wanda suka yi shura gurin dillancin filaye, gidaje kai har ma da kangwaye. Shi ne lamba 1 a fannin dillancin muhalli. Suna cinikayyar su ne a zamanance kuma a sauƙaƙe duk gurin da ka siya ƙarƙashin kamfanin su. Kana da garantin naka ne domin za su baka cikakkun takardu da bayanai. Kar ku manta ya shirya tsaf domin sassauci ga abokan cinikayyarsa. Gida kowane iri ne, babba ko ƙarami, a cikin gari ko a wajen gari. A'a, me kake jira? Maza ka je kai ma a yi da kai. Dakata Amira, shin a ina wannan kamfanin yake? Wannan kamfani yana nan a sharaɗa bakin masallaci. A garin Kano, ƙaramar hukumar Municipal. Ko kuma ku tuntuɓe su ta nambobinsu ko kuma akan fejikansu na sada zumunta. Za ku samu kamfaninmu a sharaɗa bakin masallaci Sakina House Plaza, shago mai lamba 12. Kare mutunci na Allah, kare mutunci na. Kare mutunci na wannan kuma ba kai yawa kai zo da Allah zo isauri mana ka to da gudu ka to da gudu yawa je kanan gida ce ana kiran Aisha mutunci na Allah, kare mutunci na. Kare mutunci na sannan ka garfa. Ah, baby kin fito? Wallahi soyayyar ta ce a gari wallahi ni ta gari yau ba na so in jiyo in gaiki. Ah, to ai ya kamata ka ci. Baby my baby na. Baby abadan Allah. Kai wannan zancen har a waya gashi na zo kofar gida. Gashi kalma ina ga maka jiyo mana baby. Ah baby ina jiyo mutuwa ne. Wallahi sai ya sike na rayuwa ta haba. Baby abadan Allah. Haba baby. Ya kake haka ne baby. Haba baby dan Allah. Irin wannan shigar? Haba dan Allah. Wannan atamfa kika sa ko shadda? Shadda ce da atamfa. Kai gaskiya bari. Yana da kyau ka ci ni. Ina wuni? Haba baby. Haba baby ya kake. Kamar ya baby. Ya saka cewa kira na to kuma ka ce mun irin wannan. Aisha, haba baby ya kake gudu ne? Ban gane ba. Ko akwai wata Aishan bayan ni ce? Sun mana kamtu. Ya nake ganin gaddi. Ni fa Aisha nake nema kiya, kai hakuri. Kai Aisha nake nema fa. Na maka mutunci na ma mutunci na ka ka gane. Ni ma tsohon Aisha bayan. Ni ma tsohon dan iska ne. Kana gaddi ka ce mun kai ne Aisha. Aisha! Ni ba wata Aisha fa a gidan nan bayan. Kar a ce dai Aisha gidan nan bayan. In ga mace ta wuce rididim kuma in ga gardi da kamtu sun mana. Duba ka gani ba gani rididim. Kai! Ne ba ko wisdom biya mun asiri ne. Kai! Ina! ya ne Malam Abdurrahim ya garin ne Umman no Allah amma lafiya alau ya kai ina zuwa ne nan din ne wallahi zan je gida ne kai dai wari dai koyi to ya labari wallahi ba labari ka san me yake faruwa wai je wani gayi ne nan yasa na raka hai gurin buduwarsa to bayan nan naje na raka hai gurin buduwarsa ita shi ya nuna yana santa ka san mutane sai a hankali ita kuma ta nuna ba ta son wai kwaɗan ba sai na gansu tare da ɗan daudin suna tafiya ba wai kaji wai ɗan daudin wai kaji wai ni ke so saboda tsabar yare na man kalle dan wahala ne ka ci wasa kawai shi abin ya kwanta da na ce ina ɗan daudin ne ke alƙwarin na ci ƙware shi kira saman da zai so ije ne mu ƴan uwansa mana ɗan daudin mana ni mahaukaci ne kawai ni yanzu da rana wuce gida ni baran ji nan fitowa ne neman hidda ko ba wahala kare mutunci na Allah, kare mutunci na. Kare mutunci na sannan ka garfafa samuna. Ita ni na rike domin na kare mutunci. Kai jama'a, yanzu kai ga jama'a gaba ɗaya sun zo sun cinye kayan shagon nan bashi ne yawa ka da kabaro sai darakuna sai tayoyi a kamun ajiya kawai gaba ɗaya komai ya ƙare babu kayan ajiya babu kayan sayarwa dai sai kayan ajiya komai ya hagu wannan wani me za ka da jarka ma uku haka nan sun bai kawo ni gaskiya yanzu masallaci zan zo da kawai kulle shagon nan tunda yanzu ba kayan sayarwa
bara mu kulle ni gaba in yi sallah ya fi mun kwanci hankali. Allah kan kwallo saka muni. Nan da masallaci ne da wallahi Allah lokaci na ga guri wani yanzu ka gare masallaci da to wallahi wani kayan da baka dan aje mun saboda yayin mun nauyi a jikina kuma nan da masallaci ne sallan kawo. Sai ka kaya kobar shagon can ko? Na gan su. Ina dan cece ku ce da mai shagon to amma gaskiya ne. Karka an kara ka je gun ka bari sai sun dan bar gun mu ga abin da zai faru. Me dai ka aje su a nan saboda ni ma yanzu masallacin nan. To shikenan ba mu Allah zan dawo Allah da zan dawo. Domin na kare mutunci na. Ta zama sana guri na neman abinci na. Na rike ta da gaskiya domin harafa asiri na. Krista mun ji tafi kawai sai mu je mu danki. Yawwa normal ce na san ka an kara fa. San mun shiga wala wancan fa. Gaskiya ne. Dan san mun can ba da sauna ba shi. To yanzu dai mu je waido mu ga abin da zai faru. To ba matsala. Ka gane. Domin na kare mutunci na. Ta zama sana guri na neman Ai, abe kayan can fa ya dawo fa. Ai kwala. da gaskiya domin harafa asiri na. Kare mutunci na. Bari mu yi shi a baya mu gargajiya. A lallaba za ka karkai tafiyar gaggawa fa. Dan bai ko ɗan tagar taku a cikin ne haka. Lokacin da muka gawa nan gaba ɗaya fa ba na ganin sa a harkar. Wallahi. Canja area ina nan duk an gano mu ba. Amma ba ko da buron baya ka lallaba bayansa. Dan bu bayansa dan gano wani inda zai je lafiya. Ka gane ai. In ya ajiye kawai. Ta shiga biyu ɗan karatu. Na labari. Ta shi bi sha hankali fa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka da yamma. Na dan kan kaya ne. To kayanka anan ka aje su ko? Nan na aje su lokacin kana zauna kan kai kallon ba samu ka. Ni ma dai kaga na kan masallaci kuma a gurin nan na ga wannan kuma waye ne. To sai kana ka bada ka dauke muri kenan. A to kai ka aje su a gurin ba ina aje ma da. Kai dan ba baka aje ka rike mutum amana sai ka da wasan su. Ajiya da kai ka dan ka mai ta hannu na sai da je kai ma can aje. Ba ga kudin marawi ne na sai musu da shanu guda 4 200 na. Kai ina lillahi kudi ne 200 a nan gurin. Kudi a nan gurin mu na maka ajiya. Ka ajiye su baka ban da hannu na bana na kai su cikin yagon nan. Ai gani na da kai sana baka ajiya. Ai ni na da ta kayan wanki da kashi ajiya na. A da mun wallahi kudin marawi ne da mun wallahi yanzu kan marawi yi wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ko ka da ku ga barka kuma mai wallahi Allah ya rani marawi aka ba su amana baban sai mutu wallahi Allah ko ga shi ka muka masa ne da kudin nan wallahi. Ai baka ga mun kudi bane kawai ka to ka ce aje ma wannan. Wallahi sai ka ga ku da kwanya da kuma ran sanda wallahi Allah. Ni wayan rigima suke fa kan kayan nan. Wallahi ga can ma na ji wancan kamar kuka yake ko? Ni yanzu ba da inda zan biya kudin ka tunda dai ka je ga inda aka aje su gurin ga hinan dai a gurin da aka aje su babu ko. Ne yanzu na baka ajiya kudin marawi kenan sai ka tsaya mata wallahi ba ka ga mun wallahi ka gurin nan. Shikenan ka ba za baka ajiya ka aje musu kenan sai ka je ka dauko dan sandan ga inda ka. To shikenan baran je ka ban mai ka jira yin za ga abin da ya faru ka jira yin na ga maka wallahi. Tashi mu je gurin mu je mai. Sarkin shagora. Ya gari ya yau. Umar ya ake ya wuce. Normal. Na kuna dan jatar baki da wani aka yi. Na wai ajiyar abu ya kawo an dauke. Anan dan? Anan. Yawwa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wannan shi ne ita makanin nawa. Ka ba shi ajiya shi ne lamu. Kayan ka da aka nema ka dasa ya ga ci an. Allah bai kamata aje kai wanda dawo shine sai ka dauki mun kaya kai shi da yawan sa. Ko na ga shagon shi na guda guda sai ba shi aje kai. Yalla bai mun ce za mu je masallaci. Tare da himo kulle hagon na kulle hagon nan ya aje kayansa annan ne haka himo ne haka. Sarkin yagorin da kawo ganin. Ofisa. Wannan gayan ku gaskiya bai da gaskiya.
anan aka ajiye kuɗi. Anan an ajiye kayan gaskiya ni ban sani ba ma ko kuɗi bane. Duk mun ga sun kulla yawo sun tafi muna can muna zaune a gefe. Wannan shaida wa kayan sa. In yana tantama kuma yaro ne ya gani da ya ajiye kayan sa. Kai ka ga inda ya ajiye ka? Yanzu za ku yi zuwa mu je inda ya ajiye. Yanzu to yanzu ya kuje da su ni ina shago. A yadda kai za a ci. Ofisa to kai ku je tare ku ɗauko mu muna da ni shan ga kuma kenan ni jama da baya ce wannan ma shi ke ba ba mu je za mu gani za mu gaskiya. Gaskiya sarkin yagon kana karɓa ajiya ta naka gaba. Ni ban ma karɓa ajiya sa ba kawai a nan gurin nace a irin wannan mutanen shiri ne. Ni ga na ba ka ce ba komai. Inde kana karɓar ajiya. Dan kilin da kake ajiya ma an daina samu yawa. Da kogin gangara don kai yanzu babu kilin. Mutunci na Allah kare mutunci na. Kare mutunci na sannan ka karfafa samuna. Ita ni na rike domin na kare mutunci wallahi ma ka je kan nan wallahi kaman abuwa nan ya aje wallahi kaman abuwa ka je lako mutun shari kai ka san ba kai ko wannan ba wallahi ka ci mutuncin ka yalla dan Allah ka wallahi ka ci mutuncin ka ina da iyali yalla bai wallahi ka ci mutuncin wallahi Allah yalla dan da iyali yanzu bawon Allah yana shago sai yana neman halakin sa ina da yara ina da iyali yalla bai shine ka zo wannan abu wallahi ban sani ba kuskure ne wallahi muje wallahi sai mun yalla dan Allah ka mun uzuri wallahi sai ka ji Allah ya mun uzuri kira iyali nan sanan mutane akan me zaka kira yaran ka dan Allah yalla bai ofisa dan Allah yalla bai ka mun uzuri wallahi fadari nake ji yanzu zan mare ka fa dan Allah ka mun je ba za ka wuce ba dan Allah ka mun ba za ka wuce ba wallahi sun kamo gayan nan fa kalli sun kamo shi tare da ne da gare ga shi ga kayan nan sun kamo shi ya wanda iska ne alaikum salam Allah dan kuma yanzu ai ni yanzu ba ruwa da kai Allah Allah ba kan tsakani shi ne da tsakani kai ne kai da ofisa ne ba Allah kai ne dan Allah dan Allah kai ne ne ka zo ba Allah kai ne ofisa Allah bisa ka Allah ba Allah bisa irin wannan kamar ka da ina ma kai mu kawo ba Allah ki ka dauki abinka kuma ka ya hakuri wallahi dan tashi mutum ko ina zan tashi Allah ya ga Allah mutum Allah Allah ita ni na rike domin na kare mutunci na. Ta zama sana guri na neman abinci na. Na rike ta da gaskiya domin harfa asiri na. Kare mutunci na, Allah kare mutunci na. Kare mutunci na, sannan ka karfafa samuna. Ita ni na rike domin na kare mutunci na. Ta zama sana guri na neman abinci na. Na rike ta da gaskiya domin harfa asiri na. Kare mutunci na, Allah kare mutunci na. Kare mutunci na, sannan ka karfafa samuna. Ita ni na rike domin na kare mutunci na. Ta zama sana guri na neman abinci na. Na rike ta da gaskiya domin harfa asiri na. Kare mutunci na, Allah kare mutunci na. Kare mutunci na, sannan ka karfafa samu.